ni da kai nake so in zauna Mahmudu da maceci na ni da kai nake so in zauna Mahmudu da maceci na sa a farko ya tabara taimake ni baiti zan tsara kuma aiki baban zara sayyidul anami abin suna da kai nake so in zauna Mahmudu da maceci na zira aminci na yi roƙo ka karai ga cikar iko wannan da babu sakon mako yabansa zan yi a bakina ni da kai nake so in zauna Mahmudu da maceci na alai sahabbai na jera da auliya hududin tsira in kama manzo a bazara dole ne in sako a wakena sashe hana tijaninmu da jiyali ba sallanmu sannan kasa baba barhamu wanda ke yabo ga abin sona da kai nake so in zauna Mahmudu da maceci na kowa da nasa cikin ruhi shi ga mu dan sirka karbe shi abin fito hatu mai kishi da kama ga dukkan ahalina da kai nake so in zauna Mahmudu da maceci na yayan uwa ku taho mu zube mu gaida shewa abun dubi ya shaka Sulaiman habibi wanda ke kira abu manzona zan sanyo ta ya faɗi ma Zahra binta ya sayyadar muke karbe ta waƙar da nai wa muradina da kai nake so in zauna Mahmudu da maceci na salam alaika habiballah salam alaika rasulallah injina gare ka abdallah abina abdallah abin sona da kai nake so in zauna Mahmudu da maceci na in ban da kai wa Allah ya sani in ban da kai waye sani in ban da kai waye amini amini sirrin Allah na sarkin alfarma ina son ka gwanin ibada mai maka akan yaban da na yogunka ka sanya haske a harshe na da kai nake so in zauna Mahmudu da maceci na wanda kai waiwa zan kira shugaba shugaban da gunka ake diba kai ka ba mutum ka ba dabba sai ya dilwara mai jin kaina da kai nake so in zauna Mahmudu da maceci na ya rasul yau ga mu dan sirna na taho gare ka da kokona tallafi haske ka da dogura sai ka kauda duk wani shaidana da kai nake so in zauna Mahmudu da maceci na
ka, yasa na kama yabogonka, ka saka da ni ya Maulana. Da kai nake so in zauna, Mahmudu Daha macecina. Alhaji ka huta manzona, ni kwa in tare ruwa kana, kurina in birge masoyina, ayabansa shine aikina. Da kai nake so in zauna, Mahmudu Daha macecina. Labbaika Daha Aminallah, labbaika Daha Shafi'ullah, labbaika sirri gun Allah, sirri na komai manzona. Da kai nake so in zauna, Mahmudu Daha macecina. Da zuwanka an samu tarbiyya, da zuwanka kafirci ya tsaya, da zuwanka zalunci ya tsaya, shugaba ka tsabtace harshe na. Da kai nake so in zauna, Mahmudu Daha macecina. Ya Rasul ga sorawanka, waɗanda ke da bege a gare ka, so nake a kare mahazaka, mu dinga yin yabo gun mai janna. Da kai nake so in zauna, Mahmudu Daha macecina. Yanzu zana leka zawiya da Kano in gaida abun koya, da Sharifu Rabi'u mai niyya, akan yabo game yalwata raina. Da kai nake so in zauna, Mahmudu Daha macecina. Yanzu zan kira ka ka zo ka biya waƙar da kai don soyayya, hidima kana da farar aniya, shi ka zo ka dafan baitina. Da kai nake so in zauna, Mahmudu Daha macecina. Assalamu alaika na farkon su, sirrin cikin duka aikansu, sanadin ka ne aka aiko su, sannan ka zikin kalbina. Da kai nake so in zauna, Mahmudu Daha macecina. Allahumma ana gaishe ka, dan matsayin ka da girman ka, dan haka dole na wake ka, domin ko kai ka kira rana. Da kai nake so in zauna, Mahmudu Daha macecina. Salama anan zan sa aya, ayaban ka tamkar da na juya, hidimar ka ne ya kairiya, dan shehu suri babana. Da kai nake so in zauna, Mahmudu Daha macecina. Nan nake so zan huta, kan yaban da naiwa mai tsafta, ita ce ta fesi ka karbe ta, hikima a karo a gurina. Da kai nake so in zauna, Mahmudu Daha macecina. A ce wai waye yi kasidar, sai ka ce da shi ne mudansir, dan gidan Milali ko Umar, zawiya da Shehu Sulaimana.